shine yake kawo ayi sassauci kamar yadda muka wuce akan laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma kulli wudu'in ko inda kulli salatin dan haka shi mas'alal khuffaini sauki ne na shari'a shine khuffi dai ba za mu kila shi safa ba kai tsaye saboda akwai mas'alal jawrabaini kamar yadda zamu zo gaba jawrabaini shine na safa to khuffi dai takalmi ne na fata wanda ake yin sa wanda yake lillibe har idanun sawu ya rufe idanun sawu in bai kai idanun sawu ba za a yi shafa a kai ba wanda kuma kamar kamar masabin maliki suna sharɗanta cewa za a yi shafa akan kuffi ne in har za a yi tafiya da shi ba tare da sai an sa takalmi ba kuffi ana sanyawa saboda sababuwa da yawa sauƙin tafiya musamman a cikin wuraren da suke sahara ne akwai yashi sakawa don dumama kafa a wuraren da suke suna da tsananin sanyi da dai sauran makamantan irin wannan to sai zaman da mutum ya saka wanda zai daure kafansa a ciki kuma ya haura har sangalalinsa in ya zo yin alwala ya sunce ya kwabe kafofin ya wanke sake merwa ya daure yana cikin halin tafiya ko yana gida abu ne mai dan wahala sai aka masa rangwame aka ce to idan ya zo sakawa yayi alwala cikakkiya jama'a ku gane yayi alwala cikakkiya sai yayi full alwala sai ya saka shi sai ya daure abinsa yanzu idan ya je ne yana tafiya ko ina ya tafi in alwalat ta karye sakamakon yayi hadafi ko yayi asbab na hadafi irin bacci ko hadasin karami ko babba fitsari ne bayan gari ne gashi nan duk wanda yayi daga ciki yazo zai alwala sai a ce to kare ya cire ya shafa akan kuffi ba zai cire shi ba sai saboda janaba in janaba ne ta same shi nan zai cire amma saura duka shafa kawai zai akai saboda haka magana akan mas'alal kuffain malamai ba su da sabani akan ja'izancin mas'alal kuffain shi yasa ma daga bayan baya ya zamanto yana daga cikin shi'ar na ahlus sunna yana daga cikin shi'ar na 'yan shi'a rashin yin mas'alal kuffain hadisi na farko عن المغيرة ابن شعبة أنكر أدغ مغيرة ابن شعبة المغيرة ينا دغ cikin sunan nakin da aka samu larabawa suna masa ma'arifa al kaga alam ai ba masa ma'arifa ma akwai sunan naki ka'ida ce sama'iyya ba kiyasiyya bace sama'iyya ce ba kiyasiyya bace kuma ka'ida a wajen malaman sarf da nahawu sama'iyya aqwa min al-qiyasiyya tafi karfi akan qiyasiyya dan haka akwai sunan naki wanda an ji larabawa suna saka masa ma'arifa al-mugirata al-hasan al-husaini al-abbas ga sunan irin su amma in ba irin su ba da aka ji ba an kasa wa suna yanzu kace muhammadu kace al-muhammadu ya ce al-ahmad ya ce ka saba don aka zo ma'arifar da take kan suna irin wannan
ita suna in suka zo al-irabi ta suke cewa ismul mansul ne intaqala irabuhu ila ma ba'dahu ism al-mawsul ma'arifa ce amma ism ce al-mawsul intaqala irabuhu ila ma ba'da al-mugira ibn shu'ba Allah ta'ala ya kara masa yadda qala ya ce kuntu ma'an nabiy na kasance ni tare da annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam fatawadda sai annabi yayi alwala dai alwala fa ahawaitu sai na sunkuyo ahawa yana tsaye ya sunkuyo da kayinsa li'anzi akufaihi dan na cire kufansa guda biyu in cire masa ya wanke kafa kaga ma'ana dai yanzu Mughira bin Shu'ba yana baka labarin annabi ne yazo yin alwala yana yin alwala da yaga to akwai kufi a kafarsa ya wanke hannu ya wanke fuska ya wanke hannu sai kawai ya sunkuyo dan ya cire masa kufin ya wanke sai annabi ya ce fa qala da'huma sai ya ce bar su in bar su ba za ka wanke kabar ba ya ce fa inni adkhaltuhuma tahirataini ni na shigar da kafafun nawa guda biyu adkhaltuhuma huma tasniya ne zuwa ga kafafu na shigar da su tahirataini tahirataini kuma nan hal ne mansubun alal hal wa alamati nasabihi me alya li'annahu musanna wa nunu fa nunu kuma iwad ne ko ani tanwini fi ism al-mufrad min qawlika tahirin tahiran tahiran kaga akwai nunun tahiran akwai nunun ko to ita ce wannan nunun din ni na shigar da su tahirataini kafafun na shigar suna halin tsarki suna da tsarki famasaha alaihima sai annabi yayi shafa alaihima akan su kufayen guda biyu muttafaqun alaihi bukhari da muslim cikin wannan hadisin malamai sun fitar da abubuwa na daya ya halatta babu laifi mai alwala wani ya agaza masa ko ya nemi agajin ko bai nemi agaji ba wani ya agaza masa babu laifi domin yanzu na ɗaya tukunna kaga inda kaje muwadda maliki da sauran littattafai za a ga ruwan ma ana zuba wa annabi ne to na biyu kaga ya zo zai cire masa kofi kaga ba ya hana shi dan cewa wanda yake alwala ba za ka yi masa wani aiki ba ya hana shi ne dan me ya ce ya bar su domin kafafunsa da tsarki ya saka su a kofi na biyu a ciki ana ɗaukan sharaɗin shafa a kan kufi shi ne ya zamanto lokacin da za ka sa kufin ƙafafunka ko kuma kayan alwala cikakkiya domin malamai suna fassara tahirataini ya yi alwala cikakkiya ya wanke ƙafafunsa sannan ya sa kufin alabishi daga baya alwala ta karye to in ka zo yin alwala to sai ka yi shafa a kayinsa malamai daga cikin malaman fiqh sun ce da za ka yi alwala ka wanke kafa daya kai ka sa kofi baka wanke daya ba za ka yi shafa a kayi amma sai ka wanke su gaba daya kai alwala ka wanke su gaba daya ka saka sannan in alwala ta karye sai ka yi shafa a kayinsu na gaba yana nuna cewa shafar da za a yi a saman kufi ake yi ba a ƙasa ba domin ya ce alaihi ma'ala yufidul fauqiyya ala bi ma'anal fauq walil arba'ati
a ruwayan al-arba'a anhu daga shi Mugira dan Shu'uban illa an-nasa'i sai dai banda nasa'i al-arba'a illa an-nasa'i kaga mutun nawa kenan uku kenan ko sune Abu Dauda Tirmidhi Ibn Majah banda nasa'i su anhu daga Mugira dan Shu'uban suka ruwaito annan nabiyya cewa annabi sallallahu alaihi wasallama masaha a'ala al-kuffi ya shafi saman kuffin wa asfalahu da kuma kasansa wa fi isnadihi da'fun a cikin isnadin sa akwai da'f wannan hadisin walil arba'a da anil mugira din na bukhari da muslim duk hadisi ne guda daya kun ga mun zamu zo maganar mu ta dazu Abu Dauda da Tirmidhi da Ibn Majah sun ruwaito sai dai an samu matsala matsalar da aka samu shine cikin isnadin su ashabu sunani akwai mutumin da yake da'ifi ne kuma da'ifancin sa ba shi da dabta ne kaje daya Na biyu a mataninsa akwai me a mataninsa akwai illa menene illan domin matanin ya saba wa abin da fiqa suka ruwaito saboda haka za ka ga malamai a wannan wurin wannan hadisin za ka ga suna ce masa me suna cewa munkar ne domin a wannan babin ko munkar shi ne kamar yadda shazi yake shazi mutum ne fiqa ne ana karɓar ruwayar sa sai ruwaito hadisi sai ya saba wa authaqu minhu aw akthara minhu ya ruwaito magana ya saba wa wani wanda ya fi shi fiqantuwa ko kuma ya saba wa wasu fiqoqi sama da daya sai a ce to nasa shazi amma in mutum da'ifi ne ya ruwaito sai ya saba wa fiqa ko ya saba akthara to nan sai a ce nasa munkar ne shi in aka ce hadisi shazi ne to wanda ya saba wa za a ce masa mahfuz shi kuma munkar wanda ya saba za a ce al-ma'ruf dan haka al-ma'ruf shine ana shafan saman kuffi shafan kasan kuffi ita fa ita wannan munkar ne ruwaya ce wanda ya ruwaito ta da'if kuma ya sabawa aw saqu aw aktharu minhu shi yasa ibn hajar ya ce wa fi isnadihi da'fun cikin isnadin sa akwai da'f wa an aliyin an karbo daga ali dan abi talibi Allah ya kara masa yadda annahu qala shi aliyun yace ku ji magana aliyu kaga wannan magana aliyun ma za ta saba wa me wannan walil arba'a din aliyu dan abi talibi yace law kana dinu bir ra'ayi da shi wannan addinin ana yi ne da ra'ayi da ra'ayin ka kaga abin da yafi maka kyawu ka dauka kai da da haka ake yi lakana asfalul kuffi aula bil masi da kasan kuffi kan yafi dacewa a shafa min a'lahu sama da saman sa inda da ra'ayi ne ake yi ba shari'a bace Allah yake shar'antawa ra'ayi ne abin da mutum ya ga yafi kyau to da kasa zai shafa kuma ai haka ne ko kai ma za a ce haka ne kar ka manta fa a baya mun faɗi cewa malaman fiqh suka ce kuffin ya zamanto za a iya yin tafiya da shi ka daura kuffi a fanta mai kake ka kamo hanya ka zo har nan anguwar dama ka yi alwala sai alwalar ta karye za ka yi alwala
yanzu idan za ka yi alwala in za a shafa ina ake sa ran a jikin kuffinka zai samu wani datti ƙasa inda ka taka kaga yanzu idan da za a ce a share ne kawai a barka ina za ka share ƙasa saboda nan ne ake sa ran zai iya ɗaukan wani abu shine magana Ali ibn Abi Talib da addini dai da ra'ayi ake kaga abu yayi kyau ne ya maka kyau kai to da ƙasan kuffi ya dace a shafa yace amma sai dai ba da ra'ayi bane wa qad ra'aytu rasulullah ni dinnan da kaina tabbas na ga manzon Allah yamsahu yana shafa ba wai ya shafa ba yana shafa ala zahiri kuffaihi akan doran kuffinsa doran saman kuffinsa yake shafa ka gani saboda mai saboda addini ba ra'ayi bane to wataƙila wani zai ce to kuma in maka zo mutun da dai a cikin sharadin ya zamanto kuffin za ka yi sallah da shi ba za ka tube ba da shi za ka yi sallah to kuma in tako wanda kai daga can ka taka wani abu fa kuma ga kai sama ka shafa sai a ce shi ma hadisi zai zo nan gaba wanda ya zo sallah yana sake da kuffinsa sai annabi ya ce in ya zo zai yi sallar ya duba ƙasan kuffinsa idan ya ga wani ƙadar ya ce yi tsahirhu turabu sai dirza ƙafarsa haka in ya goga shi a turbaya ya ce ya tsarkake sai ya sallar sa da shi shi wa da hada akradahu abu dauda bi isnadin hasani abu dauda ne ya fitar da wannan hadisin da isnadi hasani wa an safwan bin assal an karo daga safwan ibn assal qala yace kana annabiy sallallahu alaihi wa sallama ya'muruna idha kunna safran yace annabi ya kasance yana umurtan mu idan muna halin tafiya wannan hadisin safwan bin assali yayi ya bada amsa ne ga wanda ya tambaye shi zirruku wanda ya tambaye shi a kayan shafa akan kofi sai ce masa ai annabi sallallahu alaihi wasallama yana umurtan mu idan muna halin tafiya alla nanzi'a khifafana yana umurtan mu kar mu cire kuffunan mu khifafa jam'i ne na me na khuffi dama khuff wannan tabaif din khuffi idan aka zo jam'i ana fukkal idgam ko khuffi sai a ce khifafa hubbu sai a ce hubab dan haka khuffi khifaf jam'i ne na khuffi kar mu cire kuffunan mu a Hausa kuffuna shine jam'i ko ko babu jam'i kar mu kare Hausar thalathata ayyamin wa layaliyahunna thalathata ayyamin yununnuka uku wa layaliyahunna da dararen su ya zama nawa kenan kwana uku yini uku da dare uku yini uku da dare uku illa min janabatin sai dai saboda janaba saboda janaba za mu cire kaga tunda aka ce yini uku da dare uku har bacci ma za ka yi da kofi ai kaga mutum yana tafiya zai yi bacci ko zai yi baccinsa yana cikin halin tafiya zai kwanta ya yi baccinsa musamman ma a jeji da tafiye-tafiyen da ake yi a jeji ake kwana kaga da akwai aminci kuma da babu irin yanayin da muke ciki yanzu duk garin da ka je ka akwai hotel za ka iya kama hotel yanzu kaga duk garin da ka je ka da za ka kama hotel ka zo ka samu ɗaki inda za ka kwanta ka samu nutsuwa sai dai in ba ka da kuɗi amma da kaga duk inda ka je in cikin gari ma ka je
babu inda ake da wani daki da zaka kama. Mu kuma a nan kasar da abinda aka sani in bako ya zo kawai in ba san shi ba dama in ya tashi gidan liman yake tafiya. Da haka ake yi in ko babu gidan liman tsangayoyinmu na malamai kawai ta ya can zai je shi. Bai samu akwai almajirai wanda suke kwana a wurin ko wani abu makamancin haka shi ma sai ya zauna. Shi yasa da mu ai a nan gidan malamai abinci masaki-masaki ake yi. Saboda duk bakon da ya zo nan za a sauka kawai shi ke nan. Sai dai kuma da ba rowa. Ko? Yawwa ka san malam sai ya shekara ana abinci masaki-masaki amma rumbunsa bai kare ba. To duk bakon da ya zo nan zai sauka. Ko da daddare za a ce a je a samo masa abinci. Dama an san gidan malamai gidan baki. Dama yanzu ka san babu aminci ko? Yanzu wanda baka sani ba za ka zo ka ba shi zaure ka saka shi a ebo masa abinci ne? A ba shi wurin kwana? Ka babu. Amma malamai da suna karantawa ce ai gida. Gida. Kowane abu akwai zakkansa. Zakkan gida shi ne ɗakin zaure, ɗakin bako. Dan bako ya zo za a ba shi ga mafakarsa ya zo ya kwanta kawai. Ala ayi halin idan mutum ya yi samu janaba ya kwanta da kofinsa, to yanzu zai yi wanka to zai cire kofi. Yanzu ba shafa a kan kofi. Zai cire kofi saboda janaba. Sai ce walakin sai dai fa min ga'idin saboda bayan gari wa baulin saboda fitsari wa naumin saboda bacci. A'a, ba za mu cire ba. Lakin nan harfin ne listidirak. Istidiraki ne akan wancan. Allah nan zai'a. Kifafa na salasata ayyami wa layaliya hunna. Kar mu cire. Abinda zai sa mu cire kawai janaba ne. Amma saboda bayan gari fitsari, bacci, wannan ba za mu cire ba. Akhrajahun nasa'i. Nasa'i ya fitar da shi wa Tirmidhi da Tirmidhi wa Labdwala. Wannan lafazin na Tirmidhi ne wa Ibn Khuzaimata da Ibn Khuzaima wa sahahahu. Da Ibn Khuzaiman da Tirmidhi su biyu sun inganta shi. Wa sahahahu da alifu tasniya. Cikin wannan hadithin na ɗaya akwai umarni akan yin shafa akan kofi. Na biyu akwai kuma yi masa iyaka. Yini uku dare uku amma ga matafi. Wanda yake gida kana Gombe sallah biyar ne kawai. Shine yini ɗaya dare ɗaya sallah biyar. In kai sallah biyar da shi to shi kenan kuma. Yanzu nan gaba in za ka yi sai ka cire ka yi alwala. Ka cire ka wanke ƙafarka. Amma shi wancan wanda yake cikin tafiya yini uku dare uku biyar biyar sau uku sallah goma sha biyar zai yi da kofinsa yana ƙafa bai cire ba. Wannan shi ne. Sannan akwai malamai daga cikin malamai wanda suke ganin to yanzu wanne ya fi falala. Mutum da ya cire kofi ya wanke ƙafarsa da ya shafa a kan kofi wanne ya fi falala. Imam Ahmad bin Hanbal shi yana ganin al'afdalu shi ne mutum ya yi shafa, kar ya cire kofinsa ya wanke. Al'afdalu shi ne ya shafa saboda sauƙi ne, riƙo da sauƙi na Allah. Allah ne ya sauƙaƙa maka don haka yi riƙo da wannan sauƙin. Amma jamhuriya suna ganin a inda mutum yana da daman cirewa ya cire ya wanke, to wankewan afdalu min al-masyi. Wannan masyin wasu sun ɗauke shi cikin Alƙur'ani. Ayar suratul Ma'ida. Duk da daga hadisi nan na Jariru bin Abdullahi al-Bajali. Hadisin Jariru bin Abdullahi al-Bajali. Malamai da suka yi magana a kan mas'alar kuffi sun fi jinjinawa da shi. Dalili shi ne waɗansu suna ɗaukan
mas'alal khuffain mansukhi ne. To in hadisu Abdullahi bin Jariri al-Tabari yazo, Jariri bin Abdullahi yazo al-Bahili, to sai a ce a'a, babu nasku anan, ba mansuki anan. Domin shi Jariru bin Abdullahi al-Bajali shi musulunta sama daga baya musulunta, saboda haka tsakaninsa da ayar suratul ma'idan da ake hadawa da musuluntan Jarir bin Abdullahi al-Bajali akwai shekara hudu tsakaninsu, bayan saukar ayar da shekara hudu ma ya musulunta. Ayar ita ce ayan alwala ta suratul ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wame wa aydiyakum ilal marafiki, sai ya ce me wamsahu bi ru'usikum wame wa arjulakum. To in kuka kalla akwai qira'a wa arjuli, qira'a biyu ne, wa arjulakum ilal ka'abaini, wa arjuli da kisra. To wannan da kisran shi yasa wasu suka ce shafa ake yi, suka ce ai ita kafa shafa ake yi mutlaqan, ko da kofi ko ba kofi. Shi'a akan wannan suke har gobe, ba a wanke kafa, shafa ake yi. Domin me? Domin tunda suka dauki qira'an wa arjuli, wa arjuli da kisra, sai ce wawun wawul atab ne, arjuli ma'tufun akan me? Mas. Tunda ma'tufi akan mas kenan, kayi shafa ke eh, to kafa ma shafa ke, domin kafa an yi atafinta akan shafar kayi. Wannan wawun din tana fa'idantar da musharakatul arjuli ma'al me? Ma'ar ras. Fil me? Fil mas'i. Daya kenan ko? Daya qira'an kuma wa arjula da fataha. To ka san dama abinda muke cewa da malamin hadisi, da malamin tafsiri, da malamin fiqh, da malamin ma koma waye ne, ilmul ala wajibi ne gare shi. Daga cikin ilmul ala ku akwai nahwu, sarhu da sauran ilmul ma'ani da badi. To idan ka samu wani ka karanta masa qira'an wa arjula da ita din ma, sai ya ce ma shafa za a yi. Me dalili? Sai ya ce arjuli matufi ne akan me? Ra'asi. Sai ya ce arjulan ma matufi ne akan muhallin ra'asin. Domin idan ya zo sai ya ce maka wamsahu bi, wamsahu fi'lu me? Wamsahu fi'lu me? Fi'lu amri. Mabani ala me? Ala hasfi annun. Wal wawul jama'a damirun muttasilun mabani ala sukuni fi mahalli ish raf'i fa'il. Bi sai ce ba'un din nan za'ida ce, harful jar za'idun mabani ala al-kasri la mahalla lahu min al-i'rab. Sai ya zamanto bi wamsahu bi ru'usi, ru'usi sai ya ce mafa'ulun bihi, ru'usi mafa'ulun bihi mansubun bi fatahatin muqaddaratin ala akhirihi. Manami min zuhuri hami ishtigal almuhalli bi harakati harful jarri zaid. Saboda haka in yazo ya ce wa arjula, sai ya ce wawun wawul adam ne, arjula fa shi ma ma'tufun ala muhallin nasabi. Yayi? Jama'a yayi tambaya nake yi, yayi? Bai ba? To za ka kawo mana dalili? To na ƙarshe, tunda lokaci yayi, arjula yana fa'idantar da wanki, to amma ana akwai shubha. A baya wannan wata rana na yi wata magana, ka'ida malamai suka ce
idan aka ce kai faqihi ne ko kai malamin hadisi ne ko kai malamin tafsiri ne malamai suna cewa ba za a gamsu da haka ba na ɗaya shi ma ilimin da ake danganta ka zuwa gare shi sai ka san tarikh na nasha'atuhu wa tatawwuruhu ɗaya kenan ko na biyu sai ka san usulin wannan ilimin na uku sai ka san husnul ibara na wannan ilimin na hudu sai in zaka iya kare duk shubhar da za a jeho a kayinsa an gane wannan eh zai yi na faɗi wannan ne saboda akwai wata shubhar da zan faɗa yanzu ko wata ila akan ta za mu rufe ko wani zai iya kare ta shine idan ka ce wa arjula ma'tufun akan faghsulu wujuha ko shine ai ko arjula ma'tufun akan wujuha sai zaman to idan aka ce haka sai a ce wawul azam wawul azam ne tana fa'idantar da musharakatu baina arjula wal wujuha fil ghusli haka ne ko yawwa to sai wani ya kawo maka shubha ga ta nan za mu bayar sai mu rufe a kayanta wataƙila wani zai samu hanyar sai a tambaye ka a ce to shin zai iya yiwuwa a tsakanin al'ataf ma'tuf da ma'tufun alaihi a samu jumla kamila jumla cikakkiya domin wamsahu bi ru'usikum ai jumla ce tunda an samu fi'ili da fa'ili da mafa'uli ko bata cika jumla ba ta cika kuma ta shiga tsakanin arjula da wujuha shin zai iya yiwuwa an zai iya yiwuwa ta ina zai yiwu Allah ya samu dace ba za mu ga wanda zai samu wannan sai menene malam to marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya waɗanda